har yasa ta aure shi. Yana daga cikin dalilan da yasa aure yake samun matsala, ake yawan samun accident a cikin aure a cikin al'umma musulmai, shine an cire Allah daga cikin harkar aure. Idan namiji zai auri mace sai ka samu babu addini a cikin lissafin. Idan mace za ta auri namiji sai ka samu babu addini a cikin lissafin. Idan namiji zai auri mace to kyanta shine kawai damuwarsa. Da za ka samu matashi zai auri mace wace yarinya yake so ya aura, sai ya kirga maka siffofi quality sama da guda 20 amma ba addini a ciki. Ya ce shi matar da yake so ba katuwa ba, ba siririya ba, ba doguwa ba, ba gajera ba, wankan tarwada ko wankan karfasa ko wankan kwado, irin ta kaman muryar ta kaman goge, idon ta kaman ta sha koken, mai kira kwalbar Coca-Cola ta dan dire ta dan baje. Inda zai baka tausayi shi kuma in ka kalle sai ga wani dan duk nunu ne, da za a daura masa igiya kunkumi a tashe da shi a watan azumi Allah kadai san nawa za a tara. Amma ya tsaya yana tausul lissafe da ma anzalallahu biha min sultan. Wannan ita ce matsalar da ake samu. Shi yasa da ka auro mata kyakkyawa amma ba ta da addini, ka dauko fulawa daga juji, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yace iyyakum khudara ad-diman. qalu wa ma khudara ad-diman ya rasulullah, qala imra'atun hasana fi manbati su. Annabi yace ka shedin ku da dauko fulawa a juji. Wace ce fulawa a juji? Kyakkyawar mata a gidan da ba tarbiya. Wallahi mace kyakkyawa wato bata san addini ba tarbiya, to wannan kyan ba za ka ci moriyarsa ba. Wallahi sai ka auro ta kai ma saitin hamma da gyaran kafureto, sai an ganka a kofar gida ka rike azara ka ga shiga cikin gidan ka sha fuska, in an ce ango ka sha mai ka ƙara hada fuska don kai ka san ba mai ka sha ba. Kai sunanka ango ka sha matsala, kai matsala ce kawai ka sha. Su kuma mata idan suka tashi za su yi aure, su kuma abin da suke dubawa kana da kuɗi ko baka da kuɗi. Shi yasa mazajen ma yanzu an kasa su kashi ne, wai A B C D wato haka aka aje su. Wai akwai A wato accountant kenan, akwai B wato banka kenan, akwai C wato chairman na local government kenan ko commissioner, akwai D director general, akwai E elected officer, akwai F federal government appointment. Wai haka suke ta lissafawa har a iso kan T, to wazo T to ka samu matsala. T teacher, to da zo a ce ya wane ne saurayin nata, aka ce IT class, to ka gama samun matsala a wannan lokaci. Wannan yasa wayanda suke da kuɗi a hannunsu suka mai da matan kamar turamin atamfa, yadda suka ga dama suke da su. Ga sunan na sayarwa, zai iya auro ta, in ta bashi haushi ya sallame ta ya sake auro wata. Kaga surukin baki ma, gidan baki ma ba mutunci. Cire ubangiji daga cikin harkar aure yana daga cikin abin da ya kawo matsala wa auren raki da ake da su a halin yanzu. Allah madaukin sarki ka gafarta mana. Shi yasa yanzu wai idan saurayi yana so ya aure yarinya, to in yana so ya karbu da wuri, gaskiya zalla ba za ta ci ba, sai ya dan hada da ya ƙarya hakan nan. Saboda haka akwai inda ake bada hayar mota in zaka je hira da budurwa, akwai inda ake bada hayar jamfa da wando, sai a samu ta galila mai tsada ta 13,000 a dinka. In ka je sai ka karbi haya naira 250 sai ka saka. Amma ka je kai hira sai ka dawo sai ka cire. Sai ya karbi abun nan ga hula kube, ga abubuwa lafiya ga wata 307, amma abun duka gada zare ne. Sai ba an daura auren tukunna sai matsala ta zama matsala, a rasa yadda za a yi gaba daya. Wannan yana daga cikin abin da yake kawo mana matsaloli a cikin auratayyar mu. Allah ka gafarta mana. To ita Khadija radiyallahu anha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta aure shi ba don kuɗin sa ba, sai saboda nagartarsa. Kuma ta ba musulunci goyon baya, ta ba musulunci gudunmuwa, ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiri, ta ba shi kwanciyar hankali da natsuwa a cikin gida. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu absolute peace and tranquility. Shi yasa yazo a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ga Jibril ya zo, sai yake faɗa masa ga Khadija na radiyallahu anha tana shigowa wajenka, idan ta zo za ta zo maka da abun sha a wata ruwayar za ta zo maka da wata miya a cikin kwano. Idan ta zo to ka faɗa mata ubangijinta yana karanta gaisuwa zuwa gare ta, Allah yana gaida ita. Wace irin daraja ce wannan? Allah ya aiko a gaida ita. Wa aka ba aikan ya kawo mala'ika Jibril, ya kawo wa annabin rahama bakin da baya ƙarya sannan ya isar da sako. Yace bayan ka faɗa mata Allah yana gaida ita, sannan kai mata albishir da gida a cikin aljanna min lu'lu'in mujawwaf. Gidan an gina shi ne da lu'ulu'u wanda aka rarake cikinsa, shine lu'ulu'u da yafi kowanne tsada, yafi kowanne ban sha'awa, da shi aka gina gidan. Sannan la sakhaba fihi wala nas,
babu hayaniya a cikin gidan akwai cikakkiyar natsuwa da kwanciyar hankali, absolute peace and tranquility. Me yasa aka ce gidan akwai cikakkiyar natsuwa? Saboda ta bada natsuwa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk matar da ta bada natsuwa a ɗakin mijinta, ta sa miji hankalinsa ya kwanta, ta bashi natsuwa, ya samu natsuwa da kwanciyar hankali, duk damuwa in ya shiga ta lallashe shi, ta kwantar masa da hankali. Irin wannan mata, irin wannan gidan Allah zai bata aljanna. Amma matar da ta rikita wa mai gida lissafi, ta rika sa shi kabli da ba'adi a sallah, kaga mutum ya fito shi kadai yana haka da hannu akan hanya, hadan a ta bai tsaya ya dauka an ta da shi saboda tsabar matsala kawai. Wato wata kawai a cikin gida kawai ta hana shi zaman lafiya, ta hana shi kwanciyar hankali, to ba za ta samu irin wannan gida mai nutsuwa ba a ina